Jama'a masu kallon sauraren mu assalamu alaikum barkanmu da haka barkanmu kuma da sake saduwa a cikin wannan shiri wanda za mu soma da tunatar da ku cewa a ranar Juma'a shugaban jamhuriya shugaban kasa Muhammad Bazoum ya gana da wata muhimmiyar tawaga da ta kunshi jami'an gwamnatin tarayyar Najeriya da ke karkashin jagorancin ministan harkokin waje Alhaji Zubairu Dada. Ga ma karin bayanin da ya yi wa manema labarai dangane da makasudin zuwa wasu Nijar har ma suka gana da shugaba Muhammad Bazoum lokacin da suka fito daga fadarsa. Na kawo sako ne daga Najeriya, musamman daga shugaban kasanmu President Muhammadu Buhari. Sako ne wanda ya ce ne in mika wa abokin aikin shi, aminin shi, abokin shi, abu ne wanda ya shafi ta'aziyya na dan uwanmu Ambassador Rabiu Akawu, wanda shine secretary general na NNJC, wannan hukuma ta tsakanin Najeriya da Niger, wanda ya yi zaman arziki tsakanin shi da jama'an Niger, musamman ma shugabancin Niger. Allah ya ɗauransa, kuma an yi ɗawainiya da shi a nan Niger, wanda ya zama mana rashi duk gabaki daya da mu da Nijar. Shi yasa janar amin shi President Buhari ya ce ne mu zo mu yi wa shi shugaban kasa ta'aziyya da shi da jama'ar kasar Nijar duk gabaki daya. Ƙari kuma ya ce ne akwai wannan hadari da aka yi na jirgi yan kwanaki da suka shige, saboda irin zaman da muke tsakaninmu da juna da Nijar, kamar Hassan ne da Husaini, duk abin da ya shafi Nijar ya shafi mu. Shi yasa ya ce ne in mun zo kuma mu hada da ta'aziyyar waɗannan da suka rasu a cikin wannan hatsari da aka yi na jirgin sama, da roƙon Allah ya gafarta musu. Allah kuma ya ƙara dankon zumunci tsakanin Najeriya da Nijar da al'ummar su gabaki daya. A wani bangare kuma mutum ta duku cewa ranar Laraba da ta gabata ne ministan da ke kula da sha'anin tsaro Alkasum Indatu ya jagoranci biki na karbar wani jirgin aikin soja da gwamnatin ƙasar Amurka ta ba gwamnatin ƙasar nan ta mata jamhuriyar Nijar. Gwamnatin ta Amurka ta ce ta ba Nijar wannan jirgin ne domin taimaka ma sojojinta dangane da kokarin da suke yi na yaƙi da ta'addanci, domin samar da zama lafiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa a cikin ƙasar ta Nijar da ma yankin Sahel baki ɗaya. Lokacin da yake yin jawabi wajen karɓar wannan jirgi, ministan tsaron ƙasar Alkasum Indatu ya yi amfani da wannan dama domin na farko ya isar da godiya gwamnatin Nijar a sahun gaba shugaban jamhuriya shugaban ƙasa Muhammad Bazoum zuwa ga ita kanta gwamnatin tarayyar ta ko kuma ƙasar ta Amurka dangane da wannan taimako na jirgi da suka ba sojojin na Nijar, wanda ba shakka in ji Alkasum Indatu zai yi tasiri matuƙa a ƙoƙarin da ake yi na samar da zama lafiya mai ɗorewa wajen yakin da ake yi da ta'addanci. Sannan kuma ya amfani da wannan dama domin isar ma gwamnatin ta Amurka sakonsa na kyakkyawan barka da sabuwar shekara. Dodai harkar tsaron a cikin wannan makon ne shugaban gundumar Madawa ya kira wani taro da ya tattauna akan matsalolin tsaron da ake fama da su a cikin gundumar ta Madawa, musamman ma a karamar hukumar Bangi mai iyakar Najeriya. Ga karin bayanin da Prefect na Madawa ya yi game da makasudin kiran wannan taro lokacin da abokan aikinmu suka hallara. Zancen tsaro kamar yadda kuka sani shine gimshiki na farko na jagorancin mai girma mai daraja shugaban kasa Muhammad Bazoum, wanda kuma kowa kamar yadda na saba faɗi, kowa ya hidda wata tantama, kowa ya hidda shakka cewar gina ƙasa, bunƙasa ƙasa, walwala ta jama'a duka ba su yiwuwa sai da tsaro ingantacce. Don haka ne muka zo nan don mu tattauna bisa abubuwan da suke kawo wa rashin kwanciyar hankali, musamman ma nan bisa boda, kuma da duka bisa lahirin komin dinnan shidda
da akwai cikin gundumar Madawa. Dalilai na rashin tsaro mun haɗe su, wasu dalilan na zamantakiya ne, wasu dalilan na son abin duniya ne, musamman matasa da ba su da aikin yi, musamman wasu mutane daga tsammanin hanya mahi sauƙi ita ce sai da makamai. Jinjina ta musamman ga jami'an tsaro waɗanda ku a shaida dare da rana suna tahiyar da aikinsu wanda ya rataye bisa wuyansu, musamman ma dangance da ƙarfin gwiwar da shugaban ƙasa mai daraja Muhammadu Bazoum gabasu huskan makamai, huskar kyautatawa don su tsare ƙasanmu. To duka dai bayanan nan shine za mu yi da ku, amma ina kira ga duka waɗanda suka hallara nan babu hoshamaki tsakaninmu, kuma babu maganar da za a ce in an yi ta bata da daɗin ji, wadda bata da daɗin ji wadda aka ɓoye. Ina kira gare ku kowa ya kawo tashi gudunmuwa. Masu garuruwa mu bar ku tsakaninku ku tattauna, mayan ma'aikata na gwamnati su tattauna, jami'an tsaro su tattauna, ƙarshe mu haɗu tare da ku, kowa ya kawo ga ganin shi abin da zai sa kwanciyar hankali ta ɗore ta haka. Don mu abin da muke so ya kasance babu ko miskala zairatin wani abin da zai kawo tashin hankali cikin karamar hukumar Bangi, haka zalika bisa ga gundumar Madawa. Mu kammala shirin na yau da nan birnin Yamai domin sanar da ku cewa hukumomi sun ce za su ɗau ƙwararren matakai domin magance ganganci ko izgilin da masu babura ko moto mai kafa uku da ake kira tricycle a turanci ke yi a cikin zirga-zirga. Hukumomin na birnin Yamai sun ce za su ɗau waɗannan matakan ne saboda sun lura cewa masu motunan mai kafa uku wato na haddasa izgili iri-iri, suna wuce gona da iri dangane da harkokin zirga-zirgar da suke yi. Ga karin bayanin da na Zainab Ahmadu ta yi mana. Wannan moto mai kafa uku ya mamaye birnin Yamai suna ta aikin su tare daga jigilar kaya wato dako, wanda daman ma ainihin shi an yi shi ne don saboda dakon daukan kaya. To amma direbobin wannan motunan suna jigilar mutane a farashi mai rahusa, lamarin da ya sa akasarin matasa hankalinsu ya karkata a wajen shiga wannan moto mai kafa uku domin a kai su yankin da suke bukata. Alhalin kuwa akwai motocin taksi da aka yi su domin jigilar mutane, lamarin na cimma takwarorinsu direbobin jigilar mutane tuwo a ƙwarya. Baya ga kashe musu kasuwa, lamarin na sa fargaba sosai ganin yadda suke ganganci a wajen tuka wannan moto mai kafa uku. Akan haka ne ofishin magajin gari tare da hukumomin kula da sha'anin sufuri a Nijar suka ce nan gaba za su ɗauki ƙwararren matakai na ganin cewa an kawo ƙarshen wannan gangancin da ake na sufuri, wanda akasari ma wa'yansu motunan masu ƙafa uku da suke aikin su ba bisa ƙa'ida ba ne, domin ko ba su mallake cikakkun takardunsu ba. Saboda haka ne ofishin magajin gari ya ce to lalle kwa za su ɗauki ƙwararren mataki na ganin cewa an kawo ƙarshen wannan jigilar da suke yi a cikin ganganci, wanda yake haddasa hatsarurruka da dama, musamman ma munanan hatsari. Yanzu ya yi communique wajen uku da muka musu wasu taho ba, su tricycle nan da kwai conseil sun ɗauki deliberation bai kamata su ɗauki mutum ba, kawai kaya ne aka ce su ɗoka kuma su zo a musu titirin su 3,000 ne ake yin shi nan meri wata duka ne mutum ga biya 3,000.
su ma sun san baka ezawa kana aiki cikin garin Yamai, magajin garin Yamai bai san da kai ba shiwa tun da dai ba daji ne ba ake, ko daji yau ana gyara to don shi ne muka gaya musu, muna gaya musu suna kiya, amma yanzu mun ɗauki matakai tare da polis. Muna da polis municipal, akwai polis national, mun yi deja mun gamu da juna, mun ɗauki lokacin da za mu mutuwa duk wanda muka kama insha Allah wata tun janvier sai december sai a biya parce que ba kai ne ka zo kana aiki cikin garin Yamai a ce ba a san da kai ba, sai an yi yanda aka ma taksi kuma aka yi ma faba haka ne za mu yi ma dogon baro kuma za mu yi ma tricycle suma domin ba da kariya ga lahiyar al'umma. Saboda shi ne wato hukumomin kula da zirga-zirgar sufuri tare da ofishin ma'aikatar magajin gari suka ɗauki alkawalin cewa nan gaba za su ɗauki ƙwarƙwaran matakin kawo ƙarshen gangancin tukin da jigilar mutanen da wannan moto mai ƙafa uku ke yi, don saboda ba aikinsu ba ne. Za a ɗauki wannan matakin ne ba don komi ba, don ba da kariyar lahiyar al'umma. Thomas Kalam sauraron mu a nan muka zo karshen shirin namu na maraicen yau, a madadin dukkan sauran abokan aikin da suka taimaka min na gabatar muku da labaran, nake muku fata da heri mahuta lafiya. Labaran sashen Hausa sai kuma gobe da dare da zaran kun tarbe mu to Bizu Bakar zai zo muku da wani sabon shirin.